A lokaci ɗaya, malaman addinin Musulunci suka bazama a game da yunƙurin hana yin zanga-zanga a gwamnatin Bola Ahmed Tinubu, a inda muka samu wani ɗan ƙaramin rahoto daga Ranar 24, a inda suka bayyana cewa ana zargin cewa waɗannan malaman addini, gwamnatin tarayya ta ɗauki kuɗi kimanin Naira miliyan 16 ta ba dukkanin wasu malaman addini, wasu daga cikinsu, domin su yi yunƙuri su ga sun yi iya iyawarsu domin su hana yin wannan zanga-zanga. A cikin wannan zargi akwai alamun gaskiya, domin lokaci ɗaya waɗannan malamai suka tunzura sa'annan suka tasar wannan abu domin su ga cewa sun durƙushe yanayin yadda matasa suka fusata domin su ga cewa sun yi zanga-zanga. Kowane malami baya fitowa ya faɗi matsalar talaka, baya fitowa ya faɗi wa gwamnati abin da ke faruwa na talauci da wahala da ake sha, a'a kawai maganar shi ɗaya ne, zanga-zanga babu kyau, bai kamata a yi wa shugaba zanga-zanga ba. A duba abin da ya faru a wasu ƙasashe inda aka yi zanga-zanga ba a samu ɗa mai ido ba, sai dai sun manta da cewa me ya rage a Najeriya, menene abin da baya aiwatarwa. Akwai garuruwa da dama a cikin arewacin Najeriya wanda 'yan bindiga sun sa wa mutanen ƙauyukan nan haraji, kuma sa'annan suna ɗiban mutane lokacin da suka ga dama a sanda suka so. To ina zaman lafiya a nan? Babu zaman lafiya. Dole ne mu yi zanga-zanga domin ƙwatar 'yancinmu, ko da ka ba kuɗaɗe domin ku ga cewa kun durƙushe wannan zanga-zanga. Ku san da cewa ba ku isa ku durƙushe wannan zanga-zanga ba, sai dai a banza mutuncinku zai zube, tunda dai ba ku addinin gwamnati nan.